Catholic Bishops Conference of Nigeria CBCN, ƙungiyar malaman katolika, suka je ziyarar shugaban ƙasa, suka gana da shi live duk Najeriya, duk duniya kowa yana gani, suka gaya Mr. President gaskiya cikin mutunci, ba su tsaya bambadanci ba, suka gaya mai gaskiya, suka ce mai Najeriya ba tsaro, ana kashe mutane. Mr. President ƙarƙashin jagorancin Archbishop Matthew Indagoso ya ce Mr. President, Najeriya mutane suna mutuwa saboda ba tsaro, ka tashi tsaye ka yi maganin 'yan bindiga da suke kashe al'ummar Najeriya. Ya ce Mr. President, ka ji tsoron Allah, ka tsame hannunka daga sha'anin kotunan Najeriya, ka basu su yi shari'a tsakaninsu da Allah. Mr. President ya ce Mr. President, ka ji tsoron Allah, ka kyale aina, ka bari a yi free and fair election a Najeriya dan Allah. Ya ce Mr. President, ka ji tsoron Allah, ka kyale aina ta zauna independent nata. Archbishop ne gaya wa Mr. President gaba da gaba live duk duniya ko yana gani. Wayannan Archbishop sun isar da saƙonsu ko yaya? Yawwa, ya ce ka ji tsoron Allah, ka bari 'yan Najeriya su zaɓi wanda suke so, ka bari a yi zaɓe free and fair election. Archbishop Matthew Indagoso shi ya karanta Mr. President abin da suka je da shi gaba da gaba. Ya laita qaumi ya'lamun. Ina ma malamanmu da sarakunanmu, ina ma za su iya zuwa su ma su kalli Mr. President, su ma gaya mai irin wa'annan abubuwan kadai, abubuwan nan da wa'annan Archbishop din suka faɗa. Ina ma su ce mu ma mun zo ne mu gaya maka irin abin da wa'ancan suka maka, ba ƙari ba rage. Ina ma amma ina talakawa sun yi losing hope. Wallahi kanku, wallahi abin da muke kallo a social media na losing hope akan malaman arewa da jagori da sarakunan gargajiya, abin akwai takaici. Duk da ina cewa duk da wannan fa baya halatta a zazzage su, kuma ka bane baya halatta, amma fa za fa iya yin korafi, ana iya nuna cewa ba ku yi daidai ba, mutunci rage raguwa. Yau a ce musulman Najeriya sun ji sanyi a zuciyarsu daga wa'azin da bishop suka gaya Mr. President, sun rasa jin irin wannan hope din daga bakin malamansu na addini, limaman juma'a. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah malamanmu da sarakunanmu masu zuwa villa, masu ganawa one on one da Mr. President, kuma ku yi hoɓɓasa, ku yi abin da za ku iya yi, ku isar da saƙon gaskiya. In kuka yi wannan ku isar, kuma in zai yi don Allah kuma ku gana ɗin da shi live, don talakawan su ga cewa kuma kun yi. Wallahi na gaggana wata su suka ce ba za mu muna maka fatan alheri, muna yaban ka ɓangarorin da ka yi ƙoƙari, amma wayannan abubuwan guda 4 zuwa 5 su muke so ka ji tsoron Allah Mr. President da ka kiyaye su. Wannan magana, wannan wa'azi da bishop suka yi Mr. President, la ilaha illallah. Na so a ce jagororinmu na addinin musulunci su suka fara samun wannan credit din, amma ba ku latti ba. Kuma dan Allah, kuwa Allah dan girman Allah, kuma ku je ku isar masa da irin wannan wa'azin. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalati wallahu ya'simuka minan nas. In ka isar da saƙon Allah, in ji Allah, ya kai annabi Muhammadu, to Allah ya ka riga kai naka, kuma Allah zai tsare ka daga sharrin mutane. Malamai suka ce in ka isar da naka, je ka bacin ka, Allah sai ya tsare ka. To in baka isar ba fa,
me mafhumul mukhalafan ayar in baka isar ba Allah ya sawaka